Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina 'yan mata ina samari. Yau na kawo muku wani labari. Labari ne tsakanin ɗa da kuma uba. Wani matashi ne da ya samu mahaifinsa ya ce, "Baba, ina son zan yi aure." Sai ubansa ya ce, "Ka ce ya haƙuri." Sai ɗansa ya ce, "To me yasa zan ce ya haƙuri?" Sai uba sai ya ce wa yaransa, "Ka dai ce dai ya haƙuri." Sai ce, "To ni me laifina?" Sai ce dai ka dai fara cewa ya haƙuri. Tun da ɗa ya fahimci babansa ya dage sai ya bada haƙuri, nan take ɗa ya ce, "Baba ya haƙuri." Sai ubansa ya ce, "Yauwa ɗana, yanzu ne ka shirya yin aure kuma ka ci jarabawarka ta bada haƙuri ko da baka yi komai ba." To wane darasi kuka ɗauka a game da wannan labari? Ni dai a tattare da ni darasin da na ɗauka a nan shine shi uban yana ƙoƙarin ya gaya wa ɗansa cewa ka kasance mai ba da haƙuri ko da ka san cewar ba kai laifi ba. Aka ce durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba, kuma ita zama iri na aure zama ne na haƙuri. Dole ne sai kai haƙuri da abokin zamanka. Ni dai ana fahimta kenan, amma ban san naku fahimta ba. Wani fahimta kuka yi wa wannan labari? Idan kana da wani fahimta na dropping a comment section domin yan uwa da abokanan arziki su karu. Sannan ni ma ina mai baka hakuri idan na cinye ma data, kuma ina mai roƙonka kada ka manta ka danna subscribing da kuma alamar kararrawa duk lokacin da muka haji sabon bidiyo zai sauka manhajar. Assalamu alaikum.